mariya tauraruwa san ki kaɗai ni da san gaba dan rike alkawari a rai Maryama ne ba zan so wata ya kamar ki ba kullum fara'ar ki na sakan maye a rai kamar wata kwaya na zuzuba sun ki sadin na firgice na zama tamkar mahaukaci Maryam ga hannuwar ke ni karki bari ni in ba ki so na shahawiya zinariya ni da yake ce a bari yabo a gare ni dan zai bari so ki gaban da dandana kyakkyawa ce masoyiya Maryam kin ga hasken ki ya haska ko ina Maryam kyawun ki sai ka ce ke ce ki kai kan ki sirrin kyan na bayyana ke zama min ne jinin jiki komai in zan yi sai da ki da kuwa sona kama da bauta zan bautata wa Maryam kirke yin biya zinariya mai kaman hada ke mata rake ki san kayo Maryama tun da dike a ciki daban kike komai sananin da wundare in kin yi murmushi Mariya sai ya haska ke Maryam ke ce sarauniya kin sace min zuciya Maryam da za a taira mata na duniya sai kin yi daban cikin sama zinariya gaban hadaya san ke so yanzu ban gani Maryama daga ashe ke kika sace zuciya ba ni bidare an ga wasu ma an ba ni ke ce mai sani da hariya kin fesa da sarauniya ga ki da kyawun idan hariya sunan ki da na ji an kira ko me nake tilas ne ma da waiwaya Mariya yarda na baki tambiya Maryama kin gani ni ba zan guje yake ba su ma kullum nake idan ban ganki ba tamkar ba za ni rayu ba komai zama a ce in dai akan ki ne ba za ni ji shi ba daga kayan ki an gama ba za a yi watan ki ba na rasa za na bar gari in na rasa ki ce mai sani da hariya zinariya na yi mafarki wa min ya aure da ni da ke sai murna ni da ke muke alkawari ma muka yi wa juna da ni da ke in ba ne tofa ba habike ko mutuwa ce idan ta zo ba tare ba makin zamani ne na zama muke hannaye na kina harke mafarki wai ni a shi nake da kuwa na san cikin mafarki ne nake tare ba zan hana ta hashi ba har abada Maryam